komai yayi daidai amma banda barkono a idan tsohuwa jama'a kowa ya bude idan ruwan shi gani an fara cire kudin Fara Network a mashin so bari in sama bidiyon ku gani kuna gani amma banda barkono a idan tsohuwa Base del dinero $20. Así es sencillo y es fácil. El futuro, sencillamente así, ¿ok? Aquí tienes el recibo. Tienen el recibo ahí. Así que ya saben ya. 现在我在城阳这边哈，在城阳这个相约银市，然后我们这个魏总啊，这个店面现在已经全面支持派币支付了，然后他旗下这个有好多店面，我们现在采访一下。To jama'a assalamu alaikum. Ina so zan yi magana. Kun dai gani da idanunku wannan shi ake kira gani ya koriji 25 wannan watan da muke ciki na August za a fara hada-hada siyan kaya da Fara Network. Mun gaya mu wanda bai je kun zauna kuna ta kiki kuma duk wanda ya san cewa ya sa sunan shi ba daidai ba a Fara Network din nan da ya bude ba daidai yake da ID card din shi ba, ya kokarin zuwa ya je ya canja kafin time ya kore mai yawwa. Na ɗaya kenan. Na biyu zan ba da shawara duk wanda ya san cewa yana da Fara Network ya sa security akan Gmail ɗinsa da kuma Facebook ɗin shi. Ga lambar waya zan rubuta ku kira wannan lambar waya Abdul Bitta ne ya kware shi zai iya canja muku dan abin da za ku bashi ba bai da yawa. Kakai wani ya zo ya ma hakin ya